Dukkanmu muna da burika a cikin rayukanmu. Amma yau da gobe abinda muka fi karfinsa ya zo ya fi karfinmu. Zanga-zanga jigo ce ta dimokuraɗiyya. Ƙasashe da yawa sun yi ta sun cimma abin da suke bukata, amma fa sai kun yi ta akan doka. Ƙasashe da dama na fama da hauhawan kayan masarufi, ba wai Najeriya ce kaɗai ba. Za mu iya zauna mu haɗa kanmu, mu yi magana da harshe ɗaya, wanda saƙonmu zai iya kaiwa har zuwa gurin shugabanninmu. Inda za a tattauna akan matsalolin da suka shafe mu. Ina son mu gane ba a gyara kuskure da kuskure. Ba a gyara kuskure da kuskure. Ba a gyara kuskure da kuskure. Kada mu fito domin aikata barna. Kar mu yi amfani da zanga-zanga wajen kassara dukiyoyin 'yan uwanmu da muke rayuwa da su. Mu kauce ɓata gari da gurɓatattun mutane wanda za su fake da zanga-zanga gurin tada tarzoma. Domin rushe dukiyoyinmu da kuma tagayyara lafiya da arzikin 'yan uwanmu. Jama'a, mu kula da wannan. This message is brought to you by the Peace Ambassador of Arewa, His Excellency AA Zaura. Wannan saƙo ne daga ambasadan zaman lafiya na Arewa, His Excellency Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura. Founder AA Zaura Foundation.